Badagire Studio. An so Qadarinkune Ya Rabbatuna, Qadarinkune Ya Rabbatuna, Qadarinkune Ya Fatimana. Qadarin Allah ne in saki farko daidai ne yardar annabi ne maula ta samun sarki na. Tsira ga Fatima ba adadi har yan uwanta aya adi adadin da ta yi wa Muhammadi sanyo sabuwar razana. Domin faranta mashekana na tsara baitocin na shudda ni kai ne siradana da biki da rai kai komai na. Qadarinkune Ya Rabbatuna, Kafin hakan shi kalili ne annabi shi din mazamu ne barhama gausi ne ɗaya ne kadarinku ya zo da fadina. Kai ta yi wa lagabi amir maula amin hadara jimin duyan da ka tsara kawai kamin ni dai da kai na karo gona. Da fituyi na zo Rabbatuna godiyar yaba bauta na komai na sokin munna na nuna niki ce gabawa na. Ni na rike ki uwar gijiya na gane ke te kudisi ya kore ina so zan kai kuriya sirrin mu ne ya zan tauna. Daga rabu sai annabi sai ke wani gundukansa a bayan ke karfin ma'aiki kafin ke daga banki ba wata yana na. Qadarinki qadarin Qur'ani qadarinki ya kuna manzanni qadarinki shi yayi ramani na mallaka miki komai na. Qadarinkune Ya Rabbatuna, Labbaiki hasken adalori girman ki saukar surori izar aliyu mafi kwari da faɗin ki furto sunana. Sirrin nabi da kage ya fito ke ce silar kan halitto madadin ki mai sa aikoto dan murmu samun zan murna. Qadarin ki ruhi da rayuwa qadarin ki fakuwa da samuwa girman ki ya sa kadaituwa dan ke san suna. Kursiyu darajar al'arshi motsin jiki kuma numfashi kan zara ni ne alwashi a gaban ki kaɗe zarri suna. Qadarinkune Ya Rabbatuna, Kibuwa ya sha duban bayi koyi da ke kuma an gaza yi makura kikan sani yanayi far'a nake in mun gana. Wasu sun zata su nake gani yardar ki shine nufi na ni zara uba ta ganin muni na so ta shine take na. Muwahida kuma mu'azzama ke ce wujuda murahima shakti jani ya ce umma mu ko sai ce miki Rabbatuna. Qadarinkune Ya Rabbatuna, Sahabu sun yi ladabi gare ki ya taskar rabbi malaku cikin zan majallabi ummul qura maulatina. Allah da kai ne ya zarkake miki a halin ki isa sai ke sakar miki komai ki mallake ke ce iri shi kuma gona. Hadara ke ce da daira a tabara ke ce abin kira ke zati ya kira da kausara hasken wata hasken rana. Mafitar irin sassan manzo koran da za a yi dandazo ba ta yin kira ma in kin zo ranar kisan aljanna na. Qadarinkune Ya Rabbatuna, Bayan ki bana da sayida dan ke nake san sitin adawan ke ni da matsayin adda mafita ga duk mai zargi na. In ka tuwa na gidan wane dan ruhin shewa miri ne sirrin bai karamin yaro ne na ba mu bajjar katana. Qadarinkune Ya Rabbatuna, Qadarinkune Ya Rabbatuna, Qadarinkune Ya Rabbatuna.